Barkan mu da sake saduwa cikin wannan shirin namu na koyon ilimin na'ura da kuma wayarka ta hannu. A yau cikin shirin namu za mu koya muku yadda za ku ɓoye hotuna ko video ba tare da kun yi amfani da wani application mai suna Uplock ba, ko irin wa'innan calculator wanda ake ɓoye hotuna a ciki. Ba tare da ka yi amfani da su ba, za ka ɓoye abubuwanka cikin wayarka. Kuma wannan abu ne mai sauƙi tare da wani application kwaya ɗaya wanda yake kama da file manager. Cikin sauƙi mu shiga cikin bidiyon ku gani. To a cikin wannan bidiyon za mu yi amfani da application guda uku. Za mu yi amfani da Play Store, za mu yi amfani da wannan Mixplorer, za mu yi amfani da Glide. So dukkan application guda uku duk gasu nan mun sako su cikin desktop ɗin. Idan ka matsa kan application ɗin, ka danna send to desktop. Yanzu ga Glide nan na buɗe. Mun ku lura nan muna da bidiyo guda goma. Gasu nan hotuna ne muke da su, ka gan su hotuna ne kala-kala daban-daban, kuma duka waɗannan suna nan a cikin wayarmu. Amma cikin ƙanƙanin lokaci zan nuna maka ta yadda aka ɓoye su ba tare da kowa sai inda suke ba, kuma suna nan a cikin wayarka. So yanzu ku shiga Play Store, zan nuna maku yadda ku downloading ɗin shi. Za ku danna Mixplorer, Mixplorer. Bayan ka rubuta sai ka danna alamar nema, wato search. Gashi nan na uku mai wannan logo in MIX ɗin nan. Ni da yake ina shi a cikin wayana sai sai bani option na open da uninstall. Ga yanda application ɗin yake. So idan baka da shi zai baka option na install, sai ka installing ɗin shi. So yanda mun danna open sai ka buɗe shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So yanzu in ka buɗe application ɗin, wannan ne abin da aka fara gani. So wancan layi ukun da kuke gani na hannun hagu daga sama, shi za ku danna ka shiga cikin memory card ɗin ka, so da hotunan mu suna cikin memory. Sai mu je zanda, ga gurin hotuna, ga videos, ga sunan kala-kala, duk abubuwan da muke nema. So yanzu za mu ɓoye video kuma za mu ɓoye hotunan mu, tunda su ne na nuna muku inda suke. So yanzu ka matse kan bidiyon, can ga alamar A, wato canza suna, renaming kenan. Kafin ka rubuta sunan bidiyo sai ka je ka danna alamar dot, wato full stop da Turanci. Bidiyo kenan, sai ka danna OK. Zai dan ɗau wa'insu sakwanni ya loading, shi kenan ya gama. Shi ma ka matse ka je gurin canza suna, ka danna dot kafin sunan. In ma audio ne, in ma application ne, duka za ka danna dot kafin sunan. So yanzu kamar yadda kuke gani, da foto da video duka suna dot a farkonsu. So yanzu bari mu koma gallery ɗin mu ku gani. Abin mamaki, ba ku miya cikin gallery na, komai ya riga ya ɓoye. So wannan ce hanya mafi sauƙi da aka iya ɓoye su a cikin wayarka ba tare da kowa ya sani ba. So tambaya zai iya faɗo maka, ta yaya za ka dawo sun kana so? So za ka koma cikin application ɗin naka, ka koma cikin SD card ɗinka, ka je zanda, ka matsa sunan bidiyon, ka cire wannan dot ɗin, wato alamar full stop kenan Turanci, ka danna OK. Sannan hoto shi ma ka koma kamar haka, sai ka danna OK shi ma. Shi kenan sai ka refreshing, wato ka ja pejin ka ƙasa, zai danna maka alamar refresh, kana koma cikin galerinka. Abin mamaki, sun dawo. So wannan ce hanya mafi sauƙi da za ka iya ɓoye hotonka kuma ka dawo da su a cikin wayarka. Idan wannan bidiyon ya amfane ka, muna buƙatar ka danna mana like, sa'annan kai subscribe, kuma ka danna ƙararrawa yanda mun ga sanar da kai da zarar mun ɗaura wannan bidiyon, sa'annan kuma ka yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.